Bismillahirrahmanirrahim. Matar mabuƙaci, babi na 17. Kar ku manta da liking, subscribing, comment da sharing. Wai Saudat wa yake koya miki dabara ne? Cewar Mahmud bayan ya gama waya da Asiya. Murmushi ta ce Allah ne yake koya min don in zauna lafiya da mijina. Cewar Saudat. Allah ya sa dai wannan haɗuwa a yi ta lafiya a gama ta lafiya. Cewar Mahmud. Amin. To kai wai me kake tsoro ne? Naga cewa kake ka kosa ka gani. To kuma lokacin ganin ya zo, me yasa kake tararrabi? Cewar Saudat. Saboda Asiya yanzu ba ita kaɗai bace Saudat, shine kawai. Dan Allah ki yi taka tsantsan. Cewar Mahmud. To zan yi. Saudat ta faɗi dan ita dai ta san wannan zuwan nasu dole sai Asiya ta gane tsakaninsu. Dan ita ba ta sa ido a mai da ita hoto ba. Haka dai suka yi ta shirin tafiyar su inda Saudat ta kago na tsarabar da za ta kawai ɗan uwanta ta tura musu da shi. A ranar tafiya suka taho ita da mijinta abin ƙaunarta zuwa ƙasar ta Najeriya. Asiya ce ta zo tarbar su hannunta riƙe da flowers har guda biyu, ɗaya na mijinta ɗaya na ƙawarta. Haka suka jero suka nufo ta Mahmud a gaba Saudat na biye da shi. Kyan da Asiya ta ga Saudat ta yi mata abun sai da ya bata mamaki domin ta yi wani shedanin kyan da bata taɓa yin shi ba. Alamun da ke nuna yanzu Saudat hankalinta a kwance yake. Haka ta dinga rungumar tana saki na murnar ganin su. Shi ko Mahmud daukar Asiya yi cak a gaban Saudat din yana sumbatar cikinta cike da farin ciki. Haka suka ranka ya mota kowa sai murna yake dan ganin dan uwansa. Asiya da Mahmud a gaban mota shi ke driving din yana rike da hannunta cike da so da kauna. Saudat da ke kuma baya yana jifanta da murmushin kauna ta Miro. Haka suka iso gidan na Mahmud. Ɗakin baki Asiya ta aje Saudat ta ce kawata ki wanka. Ba miki iyaka ba ki laluba abinci a dining. An shirya komai. Kin san matar matafiyi. Zan haura sama in kula da shi. Na san a matsayi dawo sai mun sauko. Cewar Asiya tana dariya. Saudat yaƙe kawai take amma ita ka ita san zafin da maganganun Asiyar suka yi mata a zuciyarta. Ya kamata kawata maza ki je ki same shi a sauko lafiya. Cewar Saudat. Juyawa Asiya ta da saurinta ta je ta samu Mahmud da ke jiranta suka haura sama yana rungume da ita. Kamar ta sani suna shiga ko sai da suka fara da gaisawa da headquarter kamin su yi wanka su fito su kimtsa. Mahmud ya lallaba Asiyar yake yana jin son cikin jikinta a zuciyar shi. Ita ko Saudat ko da ta yi wankan ta kasa fita cin abincin saboda jin shirin da ta yi ko ba a faɗa mata ba ta san boss ake kashewa tunda ta san waye mijin nasu baya zaman banza da mace a ɗaki in dai ba dafe ta zai yi ba. Haka ta yi wanka ta yi kwanciyar ta kan gado tana ta juyi abin duniya duk ya biya ishe ta. Tana kwance tana jin marar tana murdawa ga zuciyarta na tashi. Haka ta murƙususu ita kadai tun tana kan gadon har ta duro ƙasa ta kwanta kan tiles tana juyi. Mahmud suna cin abinci amma hankalin shi na kan Saudat. Ya rasa ya zai yi tuntuɓa Asiya ko Saudat ta ci abincin. Har dare Asiya na manne da Mahmud saboda saukar yamma da masu kai da ike tana laulayi yasa ta yi saurin bacci. A jikin shi godiya yayi wa Allah ya zame jikinsa ya sa mata filo ya fice nufi ɗakin Saudat ɗin wacce yana shiga same ta kwance a ƙasa ta yi amai duk ta ɓata jikinta. A gigice yayi kanta yana kiran sunanta amma ina wani sabon yunkurin aman take yi. Miƙewa ya a gigice ɗauke da ita ya fice zuwa mota. A hannun direban shi ya karɓi ki ya faɗa mota da ita ya ja fice da gudu zuwa asibiti. Da gudu nurses suka yo kanta aka ɗauke ta zuwa ciki aka shiga bata taimakon gawa. Duk abin da ya dace aka yi mata. Wanda gaba ɗaya hankalin Mahmud ya ƙi kwanciya gani yake sauyin weda ne yasa ta hakan tunda ta kwana biyu bata zo Najeriya ba. Likita ne ya kira shi office hankali a tashi Mahmud ya bi shi dan bai san halin da Saudat ɗin ke ciki ba. Congratulations sir. Matarka tana ɗauke da ciki na tsawon watanni 2 shine abin da ya janyo mata wannan rashin lafiya. Cewar likita. Mahmud baki buɗe yake kallon likitan ya ce da gaske kake doctor ko wasa kake mun? Cewar Mahmud ɗin. Da gaske nake yi sai da gaskiya a kiyaye bata mata rai saboda a halin da take ciki ba ta son a bata mata ran sosai a kiyaye. Cewar likitan. Mahmud zubewa yayi a gurin ya kai goshinsa ƙasa yana yi wa Allah godiya da ya masa kyauta ya ƙara masa. Izinin zuwa ganin Saudat din aka bashi wacce yana zuwa ya ji kamar ya maida ta ciki saboda kauna. A zaune ya same ta da drip a hannunta tana ganin shi ta faɗaɗa fara'arta saboda nurse ta faɗa mata tana da cikin. Tunda ta samu kanta da sauri ya je ya rungume ta a jikin shi hawayen farin ciki na bin idanunsa. Saudat ashe ke ma ciki ne da ke? Da na barki ban taho da ke ba da yanzu ya zaki kenan. Saudat da ba zan yafe wa kaina ba ya faɗi yana ƙara rungume ta. Ita ma hawayen farin ciki ne ke biyo nata idon. Don tabbas faɗin irin farin cikin da take ciki a halin yanzu abu ne da ba za ta taɓa iya misaltawa ba.
A daren aka sallamo su tunda ta ji ƙarfin jikinta. Suna zuwa gida suka samu Asiya tsaye a harabar gidan hankali tashe domin tana bacci. Ta ji ƙarar fitar mota ta farka, shine ta sauko bata ga Mahmud ba. Bata ga Mahmud ba, da ta duba ɗakin Asiya ne ta ga amai, shine ta fito tana tambayar masu gadi. Suka ce mata sun gan shi ɗauke da baƙuwarta ya fita da ita, alamun bata da lafiya. Tun kan ya gama fakin, Asiya ta nufo su. Cikin jimami ta buɗe wa Saudat ƙofa ta kamo ta fito tana mata sannu. Zagayowa Mahmud yayi, yana jin kamar ya ɗauki Saudat ɗin amma ba halin hakan. Shi yasa yake biye da su har zuwa cikin gidan, inda suka wuce ɗakin baƙin da ita, wanda Asiya ta sa mai aikin da ta ɗauko kwanan nan ta gyara gurin. Asiya a samu mata ruwan ti ta samu ta sha, sai ta sha magani. Cewar Mahmud, ni fa wallahi ban san me ke faruwa ba tun ina cikin bacci. Tun samuwar cikin nan bacci bai min wahala, sai fitar ku na ji. Cewar Asiya. Miƙa ta nufi kicin ta haɗo mata ti ɗin ta kawo Masaudat ɗin da yake yunwa take ji, tsaf ta shanye shi ta ajiye kofin. Ai Asiya an auna arziki. Na fito fa kawai in kashe wutar falo na ji kakarin amai. To ina dubawa kawai sai na ganta unconscious. Shine fa na taimaka mata na kai ta asibiti. Cewar Mahmud. Maimakon ka taso ni mu je tare? Cewar Asiya. Ina, ai bana son tashin ki kina bacci ne. Kawai yasa ne gaban kaina. Tunda na san dai ba wani abu bane, ai dan nayi taimako. Cewar Mahmud. Haka ne, to Allah ya bata lafiya. Me ke damunta? Cewar Asiya. Abun Allah, ita ma an ce ciki ne da ita. Da ce to wannan ƙawancen naku azimin ne, tunda komai naku ya fara zama ɗaya. Cewar Mahmud yana dariya. Rungume ta Asiya ta yi, tana faɗin ƙawata, ashe dama don mu taya juna murna ne Allah ya baki ikon zuwa nan. Kai amma na ji daɗi wallahi, Allah duk ya sauke mu lafiya. Cewar Asiya. Saudat murmushi kawai take yi. Ta kwanta don ta ji bacci take ji, saboda magungunan da ta sha akwai na bacci. Kwanciyar ta ba jimawa ta yi bacci, inda Asiya ta dubi Mahmud ta ce, ka je ka kwanta, ni zan kwana tare da ita, kaji? Ban gane in je in kwanta ba, bayan kima baki da lafiya. Ai kawai nemi gefen ta ki kwanta, ni zan yi gadin ku akan kujerar nan. Tunda gunki ta zo, ai duka kuna ƙarƙashin kulawa ta. Cewar Mahmud. To ai ita matar wani ce, kaga ba daɗi. Ai ko a ce ta yi bacci a gabanka. Ni in kina guri ina kallon wasu ne ma, damuwa ta ke ce, ba zan tafi in bar ki ba gaskiya. In kun ba haka ba to sai dai ki tashi mu tafi tare, don hankali na ya kwanta. Cewar Mahmud. Ai ko ba daɗi ta tashi ta ga ita kaɗai bayan ta san mun san ba ta da lafiya, don haka mu kwana a nan ɗin. Bari in sa mata bargo in rufe mata jikinta. Cewar Asiya. Beta, amma ni ba inda za ni. Cewar Mahmud. Ai ko Asiya bargo ta ja ta rufe Saudat ɗin, sannan ta kwanta a gefenta, shi kuma ya harɗe a kujera yana kallon sa, yana jin sanyi a zuciyar shi. Zai kwana yana kula da kowace a cikinsu. Ko da asuba ta yi, shi ya fara farkawa, ya tashi Asiya, ita kuma ta tashi Saudat. Ku samu ku yarda ku yi sallah, zan masallaci sai na dawo. Cewar Mahmud. A dawo lafiya. Cewar Asiya. Ita ko Saudat da ido ta yi masa nata. Juyawa ya fice a ɗakin, ya je ɗakin shi ya ɗaura alola, sannan ya wuce masallacin. Bari in je ɗaki Saudat in yi alola a can, hof dai jikin nake da sauki ko? Cewar Asiya. Jiki da sauki, ke ma ya naki jikin? Cewar Saudat. Alhamdulillah. Asiya ta bata amsa tana murmushi. Ficewa Asiya ta yi ta nufi ɗakin ta don ta yi sallah. Ita ma Saudat alolar ta yi, ta zo ta yi sallah. Tana idarwa ne ta shiga wanka, dan jikinta ciwo yake mata. Tana so ta gasa jikin. Mahmud direct yana dawowa masallacin gun Saudat ya nufa, inda ya same ta fito wanka tana neman kayan da za ta saka. Dagawa ta tana murmushi, ya isa gare ta. Bayan ya murza kofar ki, kaga ka tafi ni ba ruwa na. Cewar Saudat tana ture shi a jikinta. In tafi fa kika ce Habibti, ba ki bukata ta? Cewar Mahmud a maraice. In ina bukatar ta ka me zai faru? Ai ban da wannan yancin for now, saboda kar mu yi abin da zai bata ran matarka. Cewar Saudat. An ke ma an daina yin abin da zai bata miki ran, saboda dukan ku condition ɗinku iri guda ne. Cewar Mahmud. Ni dai Kaduna nake son wucewa yau, in je can in zauna, ina ga kamar zai fi. Saudat ta faɗi tana kallon shi. Ba za ki je can ki zauna ba Saudat, ke da abin da ke cikin ki duka kuna bukata ta a kusa da ku, don haka ba za ki ko ina ba. Kun batun gaskiya lokaci yayi da Asiya za ta san ke wace ce a gurina. Boye-boyen ya isa haka, tunda ba zaman zina muke yi ba. Cewar Mahmud. Da dai an bar shi a yadda ka tsara tun farko, cewar sai mun dawo Najeriya gaba ɗaya ne za ta sani. Cewar Saudat. Ke kuma ki ta cutuwa har zuwa sanda za mu koma ko? To ba zai yiwu ba, dole za ta sani. Cewar Mahmud yana zame tawul ɗin jikin Saudat ɗin. Me kuma za ka yi baby, ban da lafiya fa? Cewar Saudat tana ɗan gantsarewa baya. Zara ta labiyar jikin shi yayi, daga jeren wandon ya ce, gaisawa da baby na mana, ina kewar shi. Ya faɗi yana zira hannu tsakanin cinyoyinta, ya shafo headquarter ɗinta. Please mu je hotel ne, amma ba cikin gidan nan ba, saboda ka san baka san
baka son ka ci kaɗan ka bari ba baka son ka ci kaɗan ka bari ba cewar Saudat tana lumshe ido don yadda yake shafo headquarter ɗin ta salo ne da ba za ta jure masa ba. Ba zan je hotel da ke ba tunda ina da gida kuma aure ya fi gaban wasa da zan kai ki inda aka zuba dattin zina sai in kai matata gurin ba zai yiwu ba. Ya faɗi yana cafko na shanunta da bakin shi ya fara sha. Ya gama kunnuta don haka shiru ta yi tana karɓar saƙon nashi. Sannan a hankali yake shan na shanunta gami da wasa da su. Tana sake bankaro masa su yana tsotsa. Gefe guda kuma hannunsa na kan headquarter ɗinta yana wasa da ita. Sai zubar da ruwa take tana masa ɗan kukan a kunnensa. Sosai yake birkita mata lissafi kwanciya yana kallon silin sannan ya janyo ta tsora ta akan shi. Amma kai da kafa suka yi ya sa headquarter ɗinta a bakin shi ya fara sha. Ita kuma ta kama sandar shi ta fara tsotsa saboda da yunwarta a tare da ita. Sun jima aka kafin ya juyo da ita ya kwanta suna fesin ɗin juna kafar ta ɗaya ta ɗan ɗaga masa ya saita sandar tashi ya auna mata cikin headquarter ɗin tata ya fara shiga da fita. Bakin shi sarƙe a nata yana tsotsa cikin salo na musamman yake auna mata sandar tashi suna rungume da juna. Asiya kitchen ta wuce bayan ta idar da sallah da taimakon mai aikinta suka kammala abincin breakfast. Kan danin suka jera sannan Asiya ta wuce ɗakin Mahmud. Tunaninta ya dawo masallaci yana ciki. Sai dai baya ciki har toilet ta duba sosai abin ya bata mamaki. Dan ta san da yayi sallah yake dawowa gida. To a ina ya tsaya kenan? Wayar ta dauko da nufin kiran shi sai ganin sakon shi tayi wanda ya turo mata yana fitowa masallacin. Dan dama ya san dole za ta koma ɗakin ta tunda kayan bacci ne a jikinta in je za ta yi sallah. Shine sa ya sura mata wannan sakon. Ki kula min da kanki. Mun je wata jana'iza ne sai mun dawo. Cewar Mahmud din kenan a SMS din da ya tura mata. Haba ko da naji in ce ko ina ya tsaya ashe bawon Allah jana'iza suka tafi to Allah da kai lafiya. Allah kuma ya ji kan musulmi. Cewar Asiya ita tana murmushi. Yara mishi ɗakin ta yi sannan ta wuce ta gyara nata ta yi wanka ta shirya sannan ta dawo dani saboda yunwa take ji. Ta zauna ta zuba abinci ta fara ci cikin kwanciyar hankali. Su ko ango da amarya bayan an samu biyan bukata wanka suka shiga tare. Suna fitowa ya mai da kayan shi ya taya ta shirya sannan ya fice a ɗakin. Ya fito kenan idan sa ya sauka kan Asiya wacce ke zaune kan danin tana karyawa. Baki buɗe take kallon shi fuska ta dauke da mamakin ganin inda ya fito. Da sauri ya maza ya kirkiro murmushi ce ashe baki ciki yanzu na shiga neman ki. Ban gane ba. A tun az nake zaune anan amma ban ga shigowar ka ba. Cewar Asiyar. To kina so ki ce layin zana ne yake nan na shiga? Cewar Mahmud din yana kallon ta. A'a amma dai nayi mamaki ne da naji ka ce yanzu ka shigo. To ba hankali ke gani ba? Ni ma kai na da ido na hango ki anan din taya zan shiga ciki neman ki. To hankali na da ke kanki ne yasa ina shigowa na shiga ciki tunda ai na san na anan na barki. Cewar Mahmud. Saudat din to me take yi a ciki da ka shiga? Cewar Asiya. Ka ji wata tambaya kuma. To ni na sani ni ban ganta a ciki ba ma. Na dauka ma kuna tare ne ai. Cewar Mahmud din. Amma me Asiya ko kin fara zargina ne ban sani ba. Kike min irin wannan tsiyan? Cewar Mahmud a dan fusace dan ya razana Asiya ta daina masa tambayar. Allah baka hakuri ba haka nake nufi ba ka yi hakuri dan Allah. Cewar Asiyar. Wucewa ɗakin shayi yana dan shan kunu kamar da gaske. Yana shiga toilet ya shiga ya dan sake daure fuskar shi sannan ya fito kayan jikin shi cire ya dauko wasu ya saka ya fito fes da shi sannan ya koma kan kujera yana amsa wayar Fahad. Ta masu sauraro zamu dakata daga nan. Kar ku manta da subscribing. Sai kun yi subscribing ne za ku dinga samun sabon shirye-shirye mu idan mun daura. Mun gode.